Haifin Umar da kuma Usman Umar da kuma Malam Ibrahim wannan kuɗin wakilin Sadiq yawa wannan wakilin Sadiq yana ƙasa za mu je gunsa shi wannan haƙƙin shikenan dai an yi ta ƙare tsakanin Ibrahim Abdullahi da Umar Bush domin ka dukkan wani haƙƙi da ke hannun Ibrahim Abdullahi na Umar Bush ya tattara ya danka mishi abinsa kamar yadda muke ɗauke da cikin bidiyo wanda yake nuna hakan. Wannan bidiyon mun same shi kai tsaye da kan shafin Ibrahim Abdullahi wanda ya wallafa shi akan shafinsa na TikTok. Kamar yadda labarai suka kara da social media, labari yana nan ta yawo tsakanin Umar da kuma Ibrahim sun yi separating, bi ma'ana dai sun rabu da irin content din da suke dora akan social media. Wanda babban dalilin da idan wannan rabuwar tasu ba komai bane. Wanda abin ya faru ne tsakanin yawace-yawacen da suka yi a cikin wannan 'yan watanni. Dangane da irin content ɗin da suka dinga samarwa na barkwanci akan babban shafin nan na manhajar TikTok. Tun daga suke trending ne a social media, Ibrahim ɗin har suka samu damar da shi da Umar suka je suka ziyarci Ahmad Musa, wanda sun samu kuɗaɗe daga wannan yawon nasu ya fi kimanin miliyan 3. To tun daga nan kuma 'yan uwan Ibrahim da kuma wasu magoya bayansa, Umar Bush da kuma wasu magoya bayansa suke ganin ya kamata a buɗe masa shafinsa na TikTok wanda zai rika samun nasa kuɗaɗe, bi ma'ana a kawar shi Ibrahim Abdullahi da yake masa content. Tun daga nan ne kuma ɗin ya fara mutane suke ganin rashin kyautatawar mutanen da suka ɗorewa shi Umar Bush ɗin gindi a social media. So daga nan ne fa abin ya fara, don haka yanzu sun riga da sun rabu domin Ibrahim Abdullahi ya tattara dukkan wasu kuɗaɗe wanda ake tunanin sun samu tsakanin content ɗin da suke na barkwanci akan shafin na manhajar TikTok. Ya tattara dukkan wasu kuɗaɗe ya bashi abinsa. Ga kaɗan daga cikin bidiyon da muke ɗauke da ita wanda tabbacin hakan ya faru tsakanin Ibrahim Abdullahi da kuma Umar Bush wanda ya tattara dukkan wata dukiya da kan haƙƙi da ke tsakaninsa da shi ya ba shi abinsa. Amma kafin na sau muku bidiyon me zai hana idan yau ka fara zuwa nan channel nawa mai albarka ka taɓa mana alamar subscribe domin samun dukkan wasu labaranmu da zamu ɗora makamancin irin wannan. Kafin na sake muku bidiyon zan so ɗan yi tsokaci ɗan ƙalilan akan wannan content creators ɗin, bi ma'ana Ibrahim Abdullahi da shi da Umar Bush. Idan ba za ku manta ba akwai wani gaye wanda ya fito ake kiransa da ɗan madara a social media musamman ta manhajar TikTok wanda yake ɗaukan sa yake ɗora content ɗinsa akan TikTok ɗin ana kiransa da manaja. Yanzu ina labarin ɗan madara yake. Ɗan madara content ɗinsa ya riga da yayi deforming, ba a ma jin labarin sa ko ajin ɗuriyarsa akan shafin manhajar TikTok. Shi ma dukkan irin wannan hasada ce ta shiga ciki ta raba. Idan ba za ku manta ba ina a Rufa'i wanda ya fito yake ikirarin cewa shine mai gangalen, shine mai wasu manyan makudan kuɗaɗen da duniya babu kamar sa. Mutane suka yi ta akan sa cewar marar lafiya ne shi aka ɗauke aka kai asibiti. Ina labarin sa. Idan zan tsaya ina lissafa muku irin waɗannan mutanen, za ku ga na lissafa muku mutane da dama wanda sun fara kwantar makamancin irin na wannan gayan, amma yanzu babu labarinsu. Duk ba komai ne yake janyowa ba illa hasada da kuma wasu ƙyashi da mutane suke sawa a cikin zuciyarsu. Idan kuka ɗauki misalin wannan Ibrahim ɗin da shi da Umar Bush, abin da ke tsakaninsu shine shi Ibrahim yakan yi stimulating ɗinsa ya sa ya wasu abubuwa wanda za su iya janyowa masu bibiyarsu ko kuma masu kallon irin content ɗinsu ya ɗau hankali domin su samu damar da za su tura bidiyon zuwa viral. Yau idan aka raba Ibrahim Abdullahi da shi da Umar Bush ka faɗa mun cewa wane ne wanda zai iya yin abin da yake yi har ya sa shi na stimulating yana irin wannan abubuwan wanda bidiyon suke tafiya viral. Duba da yanayi akan irin wannan ya kamata mutane su yi tunani da nazari domin su gyara dukkan wasu kuskure da ke tsakanin irin waɗannan. Da haka ga bidiyon ku duba ku jojin da kanku. Haifin Umar da kuma Usman Umar da kuma Malam Ibrahim wannan kuɗin wakilin Sadiq wannan wakilin Sadiq yana ƙasa za mu je gunsa shi. Wannan haƙƙin Umar ne da aka tara suna nan a lissafa adadin abin da aka samu. Wannan ne ko? Wannan shi ne adadin kuɗin da aka fara tara tun kuɗi yana 13,200 aka ƙara 3,200 aka ƙara kuɗi ya zama 18,000 aka ƙara kuɗi ya zama 28,000 aka ƙara kuɗi ya zama aka dinga ƙara 1,000 2,000 3,000 wanda a ƙarshen wannan total ɗin kuɗin Umar wanda shi kadai ake bawa sai da ya kai 117,000. Bayan an gama wannan total ɗin a ajiye shi aka ƙara samun wasu kuɗin na Umar wanda sai adadinsu ya kai naira
117 aka cire kuɗi aka kai shi asibiti, total ɗin kuɗinsa ya dawo naira 115. wannan kuɗi kuma da aka samu manya, mun je Abuja, mun je wajen Ahmad Musa, su suka ba da wannan kuɗin. An ba mu dala a Abuja, sannan an ba mu miliyan 3 a Abuja. Su ne adadin kuɗin da aka samu. Kuɗin Umar kuma kullum ya zo kasuwa ana ba shi 1000 ko 2000 kullum, yana da a cikin kuɗinsa. Sadiq ma akwai bukatun da wata yake zuwa da su a cikin kudinsa, an ba su wasu a cikin kudinsa. An ce ai duk abin da ya karba ana rubutawa shi, duk abin da ya karba a rubuce yake, kudinsa yana nan. Ga jama'a mu shaida haƙƙin Umar gashi nan a hannun mahaifinsa. Wannan kuma shine wan mahaifinsa, wannan kuma shine Ibrahim wanda suka fara mu'amala tun da farko, kuma Allah ya zo ya kawo ƙarshen wannan bayanin da yawwa baba, abu na gaba da nake so mu ka san akwai maganar ajiyewa Umar nan da ake yi a gun mai gidan Ibrahim, ka san ana ajiye mai ko, kuma ka san akwai maganganun da ake na abubuwan da za a yi mai, kuma Allah bai kaddara ba yawwa ba a sai filin ba. Tun kwanaki ana a nemo inda za a sai mai fili da haƙƙinsa, an ji an nemo sai wannan abin ya zo ya faru. To wannan da kuke gani shine mahaifin Umar, wannan kuma wan mahaifin Umar. Duk abin da Ibrahim yake yi baya yin duk wani abu ba tare da ya tuntube su ba. Tun farko ya so ya tun farko ya buƙaci su nemo inda za a sewa Malam Umar fili, to har wannan abin ya zo ya faru. To yanzu Ibrahim ya tsaya ya yi tunani, haƙƙin Umar da shi ya kirawo ainihin mahaifin Umar da kuma wan mahaifin Umar, ya danka musu haƙƙinsu a gaban kowa, a gaban shi. Don haka haƙƙin Umar yanzu baya hannun Ibrahim, baya hannun mai gidan Ibrahim. Sannan haƙƙinsa duk shi ma gashi nan, za mu je mu nemi ƴan uwansa, duk da mun san an ce mai gidan Ibrahim ma wan babar Sadiq ne. To kaga ba ma sai mun je wani guri da nisa ba, zai iya wakiltarsa, zai ɗau haƙƙinsa shi ma ya bashi, kuma dama kuɗin tun ainihi a gurinsa suke. Yawwa wannan shine dai magana.